Dalilin da ya sa Messi ya ƙi karɓar lamba 10 daga gurin Neymar. Kamar yadda aka tabbatar, Lionel Messi ya zama ɗan wasan Paris Saint-Germain kuma zai buga wa ƙungiyar wasanni a kakar wasan bana. Hausa Football News TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da zafafan labarai na wasanni. Bayan karɓar kwantiragin shekaru 2 tare da ƙarin shekara 1, tsohon abokin wasan Messi wato Neymar ya miƙa wa ɗan wasan riga lamba 10 domin shi ya karɓi wata lambar. Amma Lionel Messi ya ƙi amincewa da karɓar rigar, inda ya ce zai yi amfani da lamba 30 saboda girmama lambar da ya fara sanyawa a lokacin yana matashi a ƙungiyarsa ta Barcelona. Yanzu Messi zai iya goya riga mai lamba 30 a sabuwar ƙungiyarsa ta PSG bayan sama da shekaru 11 yana sanye da riga mai lamba 10. Messi, Neymar da Kylian Mbappe tare da haɗin gwiwar Sergio Ramos ka iya taimakawa PSG ta cika burinta a karon farko na lashe kofin Champions League. Mutane da yawa suna ta tunanin cewar Messi zai karɓi lamba 10 a hannun Neymar, zai iya bashi ko kuma ba zai iya bashi ba. To wannan turka-turka dai ta zo ƙarshe, inda shi da kansa Neymar ɗin ya nemi ya ajiye lamba 10 domin ya bawa Messi, sai Messi ya ce a'a zai sanya riga mai lamba 30. To dai ana nan har yanzu Messi bai saka nan bai ɗaga riga mai lamba 30 ɗin ba. Duk yanda take ciki dai za ku ji mu. Ku ci gaba da kasancewa da Hausa Football News TV.